Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Za ku saurari kirayi daga bakin dan uwanku Adam Muhammad Umar, dan majalisar Shababu Shu'ara'un Nabi unguwa uku, wanda zai bayani ne akan Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. Ga mai neman karin bayani 070-1721-1007 ko kuma 070-6056-8189. A sha sauraro lafiya. Khalid na mun sauti. Assalamu alaika fitilar yan aljanna, ya kalifan nabiyina, ya wanda ya haɗa kan musulmai suke kabbara huda sallar jana'iza. Tabbas ka samu babbar shaida daga nabiyul huda, walau kana ba'di nabiyun lakana Umar. Allahumma salli ala hujjatul alamina annabiyul alamina wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbana, dan albarkacin wanda kake wa salati, ka tsarkake harshe na, kada furici na ya zamo sanadin aibata magabata na, ka bani hikima a zance na, kada ya zamo fitina a zamani na, ka kula da lafazi na, kar ya zamo bala'i a bayana. Ubangiji kai min haka dan masoyi na, abokin sayyidi Abubakar, sirikin sayyidi Usman Zunnuraini, yayan sayyidi Aliyu Haidar, mafakar sayyidi Umar, gatan sayyidi Ammar, dan uwan sayyidi Jafar. Labbaika gwarzan mayaki, jarumin sarki, hamshakin sadauki, baban zaki, sayyidi Faruk, ajalin makiya ma'aiki, mai firgita mushirki, ya na ma'aiki, sannin ka mutumin kirki, wali a cikin sahabbai, jarumin da baya bin hanyar samun zunubai. Naji in ya bi hanya ita da shedan sun yi baibai, alkhairin Allah ya same shi ta gaba har ma da bai. Namiji mai firgita arna ko sun kai dubbai, mai rindinar da ba sa tsoron ruwan kibbai, ya wanda ya samar wa musulunci kalanda, mai gida yau kai ni zan gaida. Makashin ramram, a garinku ake da zamzam, zama da kai daram dam, hanyar ku na rike gangan ba canjawa ko ana ruwan bom. Haka zancen yake, annabi ne ya ce sunnar su za mu rike. Yan uwa batun Faruk muke, wanda addu'ar ma'aiki ta sauka a kansa, sanadin haka ya tsarkaka, yayi tawaye ga bautar gumaka, da gudunmawarsa addini ya zo gare ka. Akan matsayinsa bana shakka, yana cikin wa'inda suka rushe shirka, sanadinsa kiran sallah ya ratsa maka. Sayyidi Faruk, dole mi maka san barka, ka bi annabi dole mu bi ka, ya khalifa amirul mu'minin labbaika. Na tuno da batun hijirar ka lokacin da zaka Madina ka bar Maka, ka koma gun garkuwarka, mafakar mu duka. A ranar da wafi yayi dan isa, ya tsaya a gaban makiyansa, ya shelanta musu batun hijirarsa, wato shi ya ba su labarin tafiyarsa. Kai sayyidi Umar goran gayyata ya ba su, dan baya wasa, kira yake inda ya tare hanyarsa. Kai nufinsa mai son mahaifiyarsa ta haifi wani ya shiga gabansa, wanda yake son matarsa ta kaba. Yau ga Abi Hafsa, bai san ƴaƴansa su zamo marayu ya tare sa, wane su sun yi kaɗan su tare ka. Ya fitaccen barde, na so a ce ina bayan ka, da ni ka bar Maka, dan lamarin ka bana shakka. Naji in kana tafiya ƙasa ke amsar takunka, na nesa kan jidirinka, mai rabe ƙarya da gaskiya sanninka. Sakafurai gudu, yau kai ne ke gudu, ya wanda ya gaji zuhudu a wajen shugaban mu Hamidu. Masoya kairul anbiya, ku yi min afuwa, zan tsaya da batun wanda ya buɗe Asiya, wato a lokacin kalifancinsa musulunci ya shiga Askarandiya, shi ya gyara masallacin annabi da ke Saudiya. Wallahi musulunci ya bunƙasa a zamaninsa. Naji ya mamaye Farisa, ya buɗe Baitul Muqaddis, gashi hasken addini ya ratsa Misra. Babu jira, an gyara Rum, an daidaita al'ummar Sham. Sanadin sayyidi Umar musulunci ya zo da Mashka da Afirka. Rabbi kai salati ga annabinka, wanda a halitta ba kai irinsa ba, ka sa da alinsa da sabon shugabana, da sharifai zuri'ar manzona, da matan gidansa, ka hada da shehunai masoyan annabina. Na yi roƙo a sa da abba da ummina, a ƙara musu kusanci da annabina. Ya Ubangiji, ka ci gaba da kare shehuna Shek Aliyu mai asasul Qur'ani. Allah ka ƙara dafa ma shehu Idrisa unguwa uku, domin shi yake faɗa mana shugaba. Ubangiji roƙo nake ka ji kan ɗan uwana kuma abokina Alhaji DC mai yaban masoyinka. Ya Allah ka saukar da rahama a cikin kabarinsa. Allah magiya nake gare ka ji kansa, ka gafarta masa. Ya Allah ka sada shi da masoyinsa shugabanmu sallallahu alaihi wa sallama. Ubangiji ka dafa ma abban fasihul lisan, ka kare shi daga sharrin makiya. Allah kai ma Naziri jagoranci a cikin al'amarinsa. Allah ka
ƙara kare mana yaya dan Shafahu. Ubangiji ka tsare ni da tasharin masu kambun baka da masu bai bokaye suna shirka. Allah ka dafa mun ka ci gaba da bani kariya albarkacin shugaban shugabanni Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.